Jama'a assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel mai albarka wato Algaita Mix TV, tasha wanda yake kawo muku recap wato fashin baki dangane da India Hausa da sauran fina-finan American film. Wannan channel mai albarka ita ce Algaita Mix TV. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka ya kamata ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alaman kararrawa domin shi yake ba mu karfin sa muku fina-finan India Hausa. Kar ka manta Algaita Mix TV by Dr. Pikas. Kada ka manta ka danna mana subscribe, ka danna mana alaman kararrawa. Jama'a, wannan hoto da kuke gani akan wannan thumbnail din namu wato wannan zakakurin jarumi wadda aka sani da suna Ramyaram wanda yake wa Talgun film. Yau za mu muku fashin baki akan Ramyaram domin ka ji tarihinsa ka san kuma ya yake. Ainihin Ramyaram ya fara yin film ne tun 2007 ya fara yin fim ɗinsa. Ya kasance shi ɗan Talgun ne wato garin Talgun. An haife shi 1985 wato 27 ga watan March 1985, kaga kenan shekarunsa 37, sannan kuma tsayinsa bai wuce mita 1.7 shine tsayin wannan jarumi Ramyaram. An haifi Ramyaram ne a garin Madaras wato Madaras Talmin. Ana kiransa kuma da wani suna wato kamar nickname, ana kiransa da suna Cherry. Sunan mahaifinsa ya kasance Konidela shine sunan mahaifinsa. Zaka ji ana kiran shi da Konidela Ramyaram. Yana ɗaya daga cikin kuma aktoci wadda aka fi biya masu ɗaukan kuɗi mai nauyi a kamfanin su na Talgun mai yin fim. Ramyaram ya daɗe yana yin fina-finai wanda yake ƙayatar da mutane, wanda ya kasance kuma akto ne wanda kowa yake son shi, ga shi kyakkyawa kuma ga iya mu'amala da mutane, ga iya kuma sanin ya kamata. Ramyaram ya ɗauki award kala-kala, wanda award kamar wanda ake kira Filmfare wadda ya ɗauka a 2013, sannan ya sake ɗaukan wasu award ɗin a 2013 ɗin dai na Nandi, wato hasso biyu yana ɗaukan award na Nandi a 2013 kenan. Kaga Ramyaram yana da kuma alkawari da kuma yanayin tafiyar da mutane. Wannan hoto da kuke gani dan uwansa ne Allu Arjun, wato jarumi Ramyaram ya kasance shi cousin ne na Allu Arjun, wato ƴaƴan baffani ne da shi da Allu Arjun. Sauraro, abinda muke nufi da ƴaƴan baffani muna nufin iyayensu wa da ƙani ne, sun zama kenan ƴaƴan baffani da Ramyaram da Allu Arjun. Kuma Allu Arjun ma shi ma ya kasance zakakurin jarumi ne kamar yadda kuke gani a wannan hoto namu. A wannan hoto kuma da kuke gani, wannan wanda take kusa da shi ita ce Priyanka Chopra, wato Priyanka Chopra wanda take yin fim a Bollywood, wato ba kamfanin su Talgun ba, amma ta kasance tana son Ramyaram kuma ita ce abokiyarsa wanda suke mu'amala sosai da sosai. Kada ka manta ka danna mana subscribe, ka danna mana alaman karara a wannan channel namu mai albarka Algaita Mix TV. Ka saurara ka ci gaba da jin tarihin Ramyaram. Sauraro, kada ka manta na riga da na gaya maka sunan mahaifinsa Konidela. Ainihin yadda ake kira shi Konidela Ramyaram. Konidela shi ya haifi Ramyaram, shekarunsa 37. Na gaya maka an haife shi 1985, 27 ga watan March 1985 aka haife shi, shekaransa 27 cicif. Kuma na gaya maka shi cewa dan uwan Allu Arjun ne, tare suke yin fina-finai, wato cousin ɗinsa ƴaƴan babbani ne. Ramyaram ya sha wahala wajen yin fina-finan India sosai, wanda yakan yin wasu abubuwan ma kaman da gaske. Idan ka kalli jarumai zaka ga irin rawan da ya taka, irin abubuwan da ya rika yi, har ciwo yana ji. Wato Ramyaram yana ɗaya daga cikin irin aktoci da ake kira martial art, wato masu yin fina-finai kaman da gaske. Ramyaram, kada ka manta Ramyaram. Afuwan mai sauraro, da farko dai mun gaya maka cewa ya fara yin fim 2007. A 2007 din ya kasance shi actor ne kuma producer ne, kuma ya kasance a duk kamfanin Talgun yana ɗaya daga cikin masu ɗaukan kuɗi, wanda ba wanda ya kai shi kuɗi sosai yake ɗaukan kuɗi a fina-finansa. Ramyaram ya kasance ya zama celebrity a India gabaki ɗaya, wanda kowa yana son ya yi fim da shi. Amma Ramyaram kamar yadda ake faɗa baya da girman kai,
baya da kuma wasu abubuwa irin na celebrities. Sannan shi yana da wani ciwo da yake damunsa wanda har yanzu yakan je asibiti. Mai sauraro, idan kana son full labarin Ramyaram ko kuma takaitaccen biography ko kuma fina-finansa ko kuma yadda aka yi zama actor, ya kamata ka biyo mu a wannan channel mai albarka Algaita Mix TV. Ya kamata ka danna mana subscribe, ka danna mana alaman kararrawa domin shi zai ba mu karfin gwiwa kawo muku recap na Indian film da kuma fashin baki dangane da aktoci gabaki daya. Mai sauraro, kada ka manta ni ne naku Dr. Bika da nake kawo muku fashin baki dangane da Indian Hausa. Idan wannan ne farko zuwanka wannan channel mai albarka, ya kamata ka danna mana subscribe, ka danna mana alaman kararrawa. Kada ka manta da sunan TV Algaita Mix TV.